Allah abokina. Ya kake? Noma da gani. Ya gani ya kwana biyu. Yayi. Ya sun duba ni kwana biyu ban kawo ba. Alhamdulillah na ji labarin mutumin ka zai tafi soja. Kai waye wannan? Allah na ga ma. Allah malam. Cikin gari magana ya baza. Kai. Allah na ga ma. Gaskiya ina tahi murna wallahi. Amma bai san halin sojan ba. Ya sani da zai. Kai ka bari fa zai ba. Allah zai yi wannan. Dan kaga kiransa. Habba wannan fa zai aikata wannan ba karamin soja da ayi ba. Allah ya bada sa. Amin ya rabu. Na ga mutumin ka fatan na ga. Kai. Ya yake? A ba wannan ya ce. Kai goga gaskiya ne na tara maka ya ne wai ya gani dan makale gobe sa wala bi mutum ne sai alheri maza ai maza baka sani ba ni yanzu ina so ma in wuce depo kawai maza hai bara wallahi na ma mun mutum ai kiran ka ya kai a ce ka samu komanda haka wallahi na ga ma karka tsorata ai in na je maza goggobje su mantawa na simina ne haka ne eh to shi ke mutu na san ba ya mutu ka da addu'a kan wannan abu haka ko habba ai ni ba karamin burge ne kai da kace kake soja da ni ba simina na tana tana ka da soja na amma soja nan kuma ta ana ta wahala ba akwai wuyan da zai ba zai gagare mu ne akwai abin da ba mu ba ne bari kuna maka ganci ku ne yadda sojoji na suke shan wahala ka gani ko fi sabi lai ka duba ba duk yan sana san zai iya Lati. Wow, kumana. Ayo juga. Soja mai kasa ko wahala ba. Ka gani ko? Yanda suke haɗa duka. Soja mai kasa ko wahala ba. Ka gani ko? Yanda suke haɗa duka. Ake ne, na mutumin ake. Kawai daga an nuna mar sojan yake na shagu. Kai bari in gaya muku ni fa bara a yi da ni ba ina ji ina gani ana ta ma wayannan maruruka a wannan bara a marin ba an fata zuwa wancan ba zai iya ba yanda na nuna mai a cikin wayannan labari yake na soja labari yake shi kawai yana gani da baka nuna mai ba ma ka bar ya ka je soja mana an ki asai ai aka yin je soja gara na je union